Sannu babba, sannu babba. Sannu babba. Balele, anya babba ba za a kai shi asibiti ba halin da yake ciki. Da, tazarar take tsakaninmu da asibiti tana da tsayi. Idan har za mu iya ɗaukar babba mu kai shi asibiti, ba na jin za mu je babba yana raye. Kuma sannan ba mu da abin hawan da za mu iya samu ya dauki babba ya kai shi asibiti. Idan da ke magana mu je asibiti, idan muka je asibitin kuma har suka rubuta magani, me muke da shi da za mu iya sai masa maganin da zai iya sha ya warke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya jarabce mu da wakilan da muke tare da su. San ba taimako suke yi ba. Ba kuma sanin abin da ya dace akan lafiyar al'umma. Hatta dukiyoyinsu. Inna ni na sallama wa Allah rayuwar babba. Wayo Allah babba! Wayo Allah babba ka mutu! Wayo Allah! A tune ina naki a tune. Assalamu alaikum, ina yake? Sarki ta marikita yankara kumi ka ci kunna. Ragowar ka ba talakawa. Guntun tabarya maganin haukan tsohuwa. Tuku bubu ita ce. Baka ci baka haɗa tsohuwa da hayaƙi. Tuntuban kashi ba a faɗi bare ya ɓaci. Tabarya ko haɗe ki a kwana tsaye. Ragayar dutse ya jali mai ɗaki ni ne wannan. Ni nake da shaidani ɗan magulle. Nake da lungun ni nake da Allahu akbar. Yaro, yaya mai gida mai tsamaitu kuma. Wallahi tun jiya da ya sha fura har yanzu a jiki ya rikice an kasa gane kansa. Sannan duk jike-jiken da ya kamata a yi masa an yi amma har yanzu babu. Ba mu zo ba ne. An da aka yi jike-jike aka ce an yi jiku bai yi ba. To in muka zo an gama. Ba abin da ba a jika ba. Amma jikin ya ta'azzara. Haba yaro. A inda ka gama mutum ya mutu ko kudin sa na raina. Ngwana. Dan na masa baki. Dan na mara baki. Ba sha bakin sa. Yawo. Haba. Haka jikin yake yi. Bai shiga jiki. Bar shi ya ratsa shi. Yana shiga ciki sa an gama. Ko? Bare. To tsaya ina zuwa. Ai mu ba irin wannan renin ma ya. Yawo ba. Zai? Ba, in gama. Zai tashi. Ko? Ai dole. Ai tashi zai tilama. To dakata. Kaga wannan ita ce kakanni da kakanni duk abin da nake gaya ma. Daga wannan in kai dai kaga bai miƙe ba to sai ku haƙura. Gidigat kenan. Gidigat. Awo. An gama. Yanzu zai tashi. Gashi yana fara. Ka gani? Alhamdulillah. Bale da kaga. Ai tashi ne. To magana gaskiya ya sai a sa yayi na wannan dai ita ce kakanni tun kakanka in dai suka zagaya ka ga ba a tashi ba an miƙe an zauna kuma sai dai hakuri an haɗu da yi kuma da bakin dutse ma a wuta aka sa shi aka jefa ba lalle bai tashi ni in kun ga tafiya in kuma a rotse muku shi sai a ƙara sa muku shi ni ne maganin gudun da baya maganin aukan ruwa. Yanzu haka za mu zauna yin wa goban mu a lalace jiya mu tafi yau kuma muna kallon iyalinmu suna neman taimako kanmu ba za mu iya taimako ma ballanta mu taimake su. Wato malam Sallau wani lokacin sai in kasa gane meye matsalar shin mu ne ko shugabannin da suke mulkan mu. Yadda muke sana'a da neman kuɗi bai canja ba amma kullun rufin asirin mu ba yake
yanzu babban matsalar da muke faruwa da ita ce harkar lafiya. Ina ji muna gani Hajiya Niniya ba ta da lafiya har ta mutu muka kasa taimaka mata. Ka tuna mun lokacin da yara ƙanana tari ya kama su suka rinka mutuwa wallahi muka rasa mai taimakon su. To ai manyan ma kwanan nan an yi amai da gudawa. Allah ne ya tsayar ba mu samu tallafi daga gurin manya ba. Babba ne kawai in ya zai dawo yake tallafa mana kuma ka dubi da girma ya kama shi. Shi yasa idan muka rasa dattijan nan ba karamin rashi muka yi a garin nan. Lafiya? Ba lafiya babba tun jiya muke ta fama babba ba lafiya. Babba namu. Ba dai babba da muke magana sai yanzu.